الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. daren idi da kuma yinin idi lokuta ne muhimmai da suka shafi abin nan gabatar da ibadoji. Muna magana a nan daren idin ƙaramar sallah da kuma yinin idin ƙaramar sallah. Daren idi da kuma yinin idi akwai wasu aikace-aikace na ibada da shari'a ta zo da su domin fa'idantar mukallafai. Daga cikin waɗannan ayyuka akwai zakkar fidda kai. Zakar fidda kai shari'a ta wajabtawa al'ummar musulmi ita ta bakin annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 1503 da Imam Muslim hadisi na 984 daga sahabi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. النبي فرلنتا زكر في الدكي ساعا من تمر sa'i guda na dabino. Abinda ake nufi da sa'i shine mudu hudu. Abinda ake nufi da mudu hudu shine wato matsakaicin mutum ya haɗa tafukan hannayensa biyu aka cika su da wani abu, aka cika su da hatsi ko wani abu ba tare da sun yi dala ba, a cika su dai haka 1, 2, 3, 4, to wannan ana kiransa mudu hudu kuma ana kiransa sa'i guda. To kowane mutum guda zai ba da sa'i guda ko mu ce mudu hudu. To sa'i guda na dabino aw sa'an min sha'ir, ko sa'i guda na sha'ir. Mu ba mu da sha'ir anan, amma dai muna da dabino daidai gurgudo. To amma ba wai dabinon bane kawai da sha'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne saboda waɗannan abubuwa guda biyu suna daga cikin abinci mafi shahara a lokacinsu. Amma duka abinda mutane suka riƙe a matsayinsa shine abincinsu yayi. Kamar a ce dawa, mu anan wasu suna cin dawa sosai, to waɗannan suna iya fidda dawa. Akwai masu cin masara, suna iya fidda masara. Akwai masu cin gero, suna iya fidda gero. Hakanan shinkafa da alkama. Dukkan dai abinda mutum ya rike shine abincinsa, to kuma zai iya fidda shi. Waɗanda misali garin kwaki suke ci, to kaga suna iya fidda garin kwaki. Abinci ne sosai da wasu suke amfani da shi. To wannan sa'i yana zama wajibi alal abdi wal hur, akan bawa da ɗa, wal untha was saghir, da mace da namiji, da babba da ƙarami, wal kabir da babba, min al muslimin, daga musulmi. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nas ila al musalla, kuma annabi ya yi umarnin a fidda wannan zakka kafin wato a fita zuwa masallacin idi. Ma'ana lokacin zakkar fidda kai yana farawa ne daga farkon daren idi. Wato da an ce yau 29 ga Ramadan kuma an ga wata, ta shikenan an shiga daren idi kenan. Ko kuma a'a yau an ce 30 ga Ramadan, idan Ramadan din ya cika 30, ana gama wannan azumi 30 din automatically an shiga daren idi kenan, domin dare shi zai fara zuwa kafin yinin idi ya zo. To daga wannan dare ne zakkan take zama wajibi har zuwa lokacin da wato za a fita zuwa masallaci. Har ma a ce an je masallacin, matukar ba a yi sallah ba, duka lokaci ne na fidda zakkar. Amma duk wanda ya yi sakaci bai fitar ba har sai da aka gama sallan idi, to yanzu abinda zai fitar ba sunansa zakka ba, sunansa dai wani sadaka ne da kuma wani abu da ya taimaka wani mabukaci da shi, amma ba da sunan zakkar fidda kai ba.
babu laifi idan aka gabatar da zakkar fidda kai kwana ɗaya kafin idi ko kwana biyu kafin idi ko wani abu mai kama da haka. Maluma da dama sun faɗi wannan. To kuma kamar da muka ce, da za a ce wani Allah ya masa rasuwa ranar 29 ga Ramadan, to kaga wannan zakkan fidda kai bai wajaba a kansa ba, saboda bai riski zamanin da zakkan fidda kai wajaba ba. Amma kuma da za a ce wani ya mutu bayan daren Ramadan, daren idi ya shigo, to kaga shikenan wannan ya mutu bayan zakkar Ramadan ya zama wajibi akan, saboda haka sai a fitar masa, sai a fitar daga cikin dukiyarsa in ya mallaki abin da za a fitar zakkan. In kuma dama wani ne wanda yake karkashin wani, to wannan da ke lura da shi ko yake ciyar da shi ya shayar da shi sai ya fitar masa, tunda bai mutu ba sai da zakkan ta zama wajibi a kansa. To banda wannan hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito wanda ke nuna wajibcin fidda zakka da kuma wane ne zakkan za ta zama wajibi a kansa, akwai wasu hadisan ma. Misali, Imam Daraqutni ya ruwaito cikin sunan ɗinsa hadisi na 2077, da Imam Shafi'i cikin musnad ɗinsa hadisi na 664, da Imam Al-Baihaqi cikin sunan ɗinsa hadisi na 7682, da isnadi mai kyau daga shi dai Abdullahi ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitri, ya wajabta ko ya farlanta zakar fidda kai ala sagir wal kabir, akan karami da babba, wa zakari wal unsa, da namiji da mace, mimman tamunun, wato daga abinda mutane suka rike a matsayin abinci, abinda suka rike shi a matsayin abinci, shi za su fitar, kuma za su fitarwa wanda ciyar da shi yake wajibi a kansu. Idan mutum yana da matarsa, to zai fitarwa kansa kuma ya fitarwa matarsa. Yana da wasu yaransa ƙanana wanda ba su balaga ba, zai fitarwa kansa, zai fitar musu. To haka dai abubuwan suke. Duk wanda ciyar da shi yake zama wajibi a kanka, to kuma wajibi ne ka fitar masa da zakkar fidda kai a bisa nassin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har yanzu akwai hadisin da Imam Abu Dawud ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi na 1609, da Ibn Majah a cikin sunan ɗinsa hadisi na 1827, da Daraqutni hadisi na 2067, da Hakim a cikin Mustadrak ɗinsa hadisi na 1488, da isnadi mai kyau daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkar fidda kai duratan lissa'im, saboda tsarkake mai azumi, min al-lagwi war rafath, na irin yasassun maganganu da ɗan kurakure da ya gabatar, na yasassun maganganu ko wani abu dai mai kama da mu'amala da bata dace ba tsakanin maza da mata, ko da bata kai zina ba. Wa dumatun lil masakin, kuma har yanzu ya farabta wannan zakar fidda kai domin a ciyar da miskinai a wannan rana ta idi, ya wadatar da su samu suma abin da za su ce, su samu hutun zuciya. Man addaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbula, wanda ya bada wannan zakka kafin a gabatar da sallan idi, to wannan zakka ce ta fidda kai da shari'a ta karbe ta. Wa man addaha ba'da as-salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, wanda kuma bai bada wannan zakka ba sai bayan an gama sallan idi, to wannan dai ba zakka ce ta fidda kai ba, sunanta wata sadaka daga cikin sadaka da mutane suke bayarwa. To har yanzu daga cikin ibadoji da ake yi a daren idi da kuma wani bangare na yininsa, shine kabbarori. Musulmi su rika yin kabbarori, suna bayyanar da kabbarori. Duk sigar dai da aka yi na kabbaran yayi, ko za a yi ta mutum ya yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yayi yana hutawa, in ya ga in an saru da mutane haka duka ai kabbara, kowa ya kabbara ya daga muryarsa daidai gurgudo,
a cikin masallatai ko akan hanyoyi, wannan aikin da za a yi kenan cikin daren idi. Hakanan da yinin idi nan man aka shirya an kama hanyar idi, za a ci gaba da wannan kabbarorin. An isa masallacin idi tun da ba nafila, za a zanna a ci gaba da wayannan kabbarori, ba za a bari ba sai lokacin da liman ya zo domin abin nan a fara sallah. Idan mutum ya yi kabbara ko ya yi wayannan kabbarori da sigar Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Idan ya yi da wannan siga shi ma duka ya yi. Kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a yi shine safiyar idi kafin a tafi masallaci yana da kyau a kikkimtsa, a yi wanka da nufin neman lada, wankan idi irin da wanka da ake na tafiyan juma'a. Sannan kuma a sa kayayyaki masu kyau, akwai sabbin kayayyaki ma babu sabbi, akwai wankakku. Kowa dai ya yi ado da abin da yake mai kyau. Kada a yi kamar yadda wasu samari suke yi, su nuna masu ba za su yi ado ranar idi ba, wataƙila sai kashi gari, abinda shaidan zai kawata musu kenan, dukkan su shiga cikin yanayi na gama garin mutane, su samari ne na musamman, saboda haka so sai kashi garin idi. Wannan ba addini bane. Ranar idi rana ce ta abin nan, ta yin ado, ta sanya abu mai kyau da nufin abin nan bautawa Allah madaukakin sarki, da nuna farin ciki da Allah madaukakin sarki ya kawo mu irin wannan lokaci na ibada, da za mu ƙara abin nan gode masa. Kuma a yi brushing, wanke baki sosai, a yi amfani da ko aswaki, yana da kyau, wannan sunna ce. Kuma kada a tafi masallaci sai an ci wani abu. Idan za a ci ƙwayar dabino musamman ta hanyar witiri, wato mara, abin nan a ce ɗaya kawai mutum zai ci, ko 3 ko 5 ko 7 ko 9, wani abu mai kama da haka, to duka ya dace da aikin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In ma ba dabinon bane aka ci, akwai an tabbatar dai da sunnar cewa a karamar sallan idi ba za a tafi ba sai an dan ci wani abu. Wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sabanin sallan layya za a kame baki, a yi wani azumi na wasu jan awowi, sai an dawo tukunna mutum sai ya buɗe baki. Ya yi layya, ya zama ta yi buɗe baki da wani abu na naman layyansa. In kuma ma bai yi layya ba, ko ya yi layyan amma kuma bai samu lokaci ba, kuma gashi yana bukatan cin abinci, yana iya buɗe baki da koma wani irin abinci ne. Wannan abin da ya shafi idin layya kenan. Amma idin azumi ana so a ci abinci da safe, domin wannan hali zai ƙara ƙarfafa cewa halinmu na yau ya bambanta da halinmu na jiya na azumi, wanda ba a cin komai a irin wannan lokaci. Amma gashi yau, domin mu gwada cewa ibadar mu ta azumi ta kawo ƙarshe tun daga jiya, yau kuma an shiga sabon al'amari, saboda haka za a ci abin nan, za a ci wani abu. Hadisi ya inganta cikin wannan. Imam al-Bukhari ya rawaito cikin sahihinsa hadisi na 953 daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat. Annabi baya tashi da safe, ya tafiyar safe zuwa masallacin idi har sai ya ci wasu dabinai haka. Wa yakuluhunna witra. Qala Murajja ibn Raja wato Ubaidullah yace haddathani Anas ya ga mini daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yakuluhunna witra. Annabi yana cin waɗannan abin nan dabinai ne a bisa mara, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Kuma ranar idi sunna ce, umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mai iko, namiji ko mace duka a tafi masallacin idi, a yi sallan idi. Har mata masu haila da biki duk su tafi, illa dai mata masu haila da biki su za su yi gefe daga masallaci, daga inda ake sallah, za su tsaya gefe ko za su zanna gefe. Idan liman ya gama sallah sai su saurari huɗubar liman da wa'azzuka da zai yi. In akwai umarnin da liman zai bayar na cewa a bada sadaka,
to nan ma sai shiga cikin sauran al'ummar musulmi wurin nema wa kansu lada su ma su ba da sadaka. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga abin nan daga sahabiya Ummu Atiyya, Allah ya kara mata yarda, hadisi na 531 cikin sahihinsa, haka nan Muslim a cikin sahihinsa daga wannan sahabiya Ummu Atiyya, hadisi na 890, ta ce umirna an nukhrij al-huyyada, wato an umurce mu ranar idi mu fitar da, wato mu tafi idi tare da mata masu haila ma, yawmal idaini, ranar idojin nan biyu, karamar sallah da idin babban sallah, ko idin azumi da idin layya. Wa zawatal kudur, haka nan mata masu lazimtar labule su ma duk su fita da su gaba daya, wato mata manya da ƙanana, ƴan mata duka dai a fita cikin sutura irin ta musulunci, babu tabarruji, babu sanya wani abu na turare ko wani abu haka, kamar da aka san shari'a ta umurci mata lokacin da za su fito wurin da yake abin nan na kowa da kowa ne. To su mata masu haila fa yashhadna jama'atul muslimin, abin nan su mata in sun fita tare da maza gaba ɗaya za su halarci sallar jama'a tare da musulmi, a yi sallah a ƙarƙashin jagorancin liman, a yi sallan idi. Wadda a watan kuma za su shiga yin amin game da addu'ar da liman zai yi, da ma addu'o'in da sauran al'ummar musulmi za su yi wa junansu. Wa ya tazilul hayyadu, amma masu haila za su abin nan za su koma gefe, al-musallahun za su koma gefe daga wurin masallacin idi. Qalat imra'a, wata mace sai ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya rasulullah, idana laysa laha jilbabun, ta yi ɗaya daga cikin mu a ce ba ta da mayafin da za ta lulluɓu da shi zuwa masallaci tunda za a shiga ne cikin jama'a kowa da kowa. Qala litulbisha sahibatuha min jilbabi, annabi ya ce to sai a samu ɗaya daga cikin abin nan ɗan uwanta ko ƙawayenta ko jama'arta waɗanda suke da extra na lullubi, sai mayafi sai su bata mayafi ta yi amfani da shi. To wannan dai akwai ƙarfafa cewa maza da mata duk su fita zuwa masallacin idi domin abin nan sallah. Duk da asalin sallan ba farilla ba ce a wurin mafi yawan malamai, amma sunna ce mai ƙarfi, kuma akwai umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tabbatar da wannan sunna. Har yanzu kamar yadda abin nan ɗazu muka yi bayanin cewa a ranar idin ƙaramar sallah ba za a fita ba sai an ci abinci, idin babban sallah kuma sai an dawo daga, ba kame baki sai an dawo daga masallacin idi. Shi ma akwai sunnar manzo Allah tabbatacce akan haka. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi na 546 daga sahabi Buraida, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yakhruju yawmal fitri, baya fita zuwa masallacin idi a idin karamar sallah, hatta ya ta'ama, sai in ya ci abinci tukunna. Wala ya ta'amu, kuma baya cin abinci yawmal adha, a ranar idin babbar sallah ko idin layya, hatta yusalliya, har sai yayi abin nan sallah tukunna. To kuma har yanzu yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka gama sallan idi, liman ya sallame ya tashi ya yi huɗuba, an saurari huɗubansa, tunda ba a barin masallacin idi sai liman ya gama huɗuba tukunna. Wannan ana jan hankulan mutane, wasu da liman ya sallame za su taso su kama tafiyar su, a'a, shi sauraron idin abin nan huɗubar liman din nan bangare ne na abin nan na wannan sallah ta idi. Saboda haka ayi hakuri, liman in ya sallame zai tashi ya yi huɗuba, a saurari wannan huɗubar, inda liman ya yi addu'a a ce amin, liman yana gamawa to shikenan, zo an gama duk wani abu tsare-tsare na sallan idi, kuma shikenan kowa sai ya kama hanyar dawowa gida. To sake hanya lokacin dawowa gida yana daga cikin sunnoni annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun inganta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan idi yakan canja hanya lokacin da yake abin da yake dawowa gida. To kuma har yanzu gaishe-gaishe din nan da ake yi na sallan idi suna da kyau, abin nan salaf sun yi su kamar yadda manyan maluma ƙwararru suka yi bayani, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar da ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, cewa daga cikin sunnar sahabbai wato gaida juna da wa juna barka da murna
da shigowan wato samun kaiwa ga wannan rana ta idi ko wannan dire na idi, irin da yadda muke cewa barka da sallah a Hausance. Duk lafazan da aka yi amfani da su wanda al'adar mutanen wuri ya nuna, irin su barka da sallah, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, Allah ya sa muna da rai da lafiya, irin waɗannan kalmomi da ake amfani da su masu kyau na gaisuwar sallah to suna da asali, ko yin irinsu yana da asali sosai a cikin wannan lamari. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu wannan idi da muke cikin lokacinsa, Allah ya nuna mana har zuwa abin nan ƙarshen aikace-aikacensa, wata lokacin da duk za a yi sallah liman ya sallame ya huɗuba kuma ya gama huɗuba a dawo gida. Allah ya nuna mana wannan lokaci lafiya. Kuma bukukuwan idi suna da kyau musamman ga samari, watakila da ɗan mata duk suna bukatan irin waɗannan. To ba za a hana su ba, amma abin da za a hana su shine saɓa wa Allah, cakuɗa. Amma idan kowa na nan ɓangarensa, ana ɗan wasu abubuwa ma ɗan rairaye daidai gurgudo wanda babu sabon Allah a ciki, babu nuna fitsara da sauransu, wannan shari'a ba za ta hana shi ba, domin ko a zamanin annabi ana yin wannan. Mutanen Habasha wanda suke abin nan makaɗa ko ɗan nishaɗantar da mutane, wanda suke wasa da masu da garkuwa da sauransu, sun ƙware a irin wannan wasanni, kuma suna ba larabawa sha'awa sosai. Ranar idi sukan zo su biyo annabi har masallacinsa, har ƙofar gidansa kenan, su yi wasanni, kuma annabi shi ma ya kalla, mutane da yawa su kalla, har ma wasu matan annabi sallallahu alaihi wasallam su ma su kalla. Saboda haka wannan ba matsala bace, yana daga cikin duka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan idi dama rana ce ta farin ciki, ba za a matsa mutane ba akan don suna bayyanar da musamman samari majiya ƙarfi ko ɗan mata so ya so inda za su abubuwan su da ya shafe su nuna farin ciki wanda babu sabon Allah a ciki. Dukan aka yi wannan suna cikin tsarin sunnar da musulunci ya zo da ita a wannan yanayi na musamman da ake kiransa a daren idi da kuma yinin idi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.